Dole sai kun zama mutane waɗanda suke da abin da ake ce ma intensity and curiosity, wato ku zama mutane masu ƙoƙari da dagewa da matsa hannu da kuma son fahimta. Ku zama mutane masu wannan halin domin ku gina fahimtanku wanda zai iya taimakon ku wajen yin bayanan da za su iya kama hankalin hukumomin scholarship. Dole sai kun zama mutane waɗanda suke ƙoƙarin neman sani a koda yaushe, kuna iya mayar da hankalinku wajen gina wa kanku ilimi. Bari in gaya muku wani abu ba don na ba ku tsoro ba, amma abu ne wanda zai iya yiwuwa. Ku sani cewa yana da kyau a matsayinka na matashi yanzu wanda yake da digiri, ya kamata a ce a karan kanka kana iya ɗaukan wani bayani haka wanda ya kai kamar shafi 200, 300, 500, 600, 700 ka iya karantawa, ka iya nazarin sa, ba dole sai a lokaci ɗaya ba. Tsawon lokaci haka akwai wani abu wanda kana ganin kana so ka fahimce shi kuma ka ga abu ne wanda yake da faɗi da yawa, ka ɗan ɗauki lokaci kana ɗan bibiyan sa a hankali har ka bibiye shi ka karanta ka gane ina da ina ne lungunan cikin wannan bayanin. Waɗanda suka fi burge kwamitocin bada scholarship waɗanda komin zafin gasar za ga sun samu scholarship ɗin a ƙarshe, su ne mutane wanda dama za ga mutane ne ma'abota karance-karance da bibiyan lamura. An ce abubuwan AI yanzu ya kai matakin kaza ko matakin kaza. Shin ka taɓa karanta wani report akan AI? Ko kuma ana magana akan matsalar ruwan sha a duniya. Shin ka taɓa tsayawa ka duba ga matsalar ruwan sha, gano yanayin yadda take da fuskoki daban-daban? Domin matsalar ruwan sha fa ba wai Najeriya bane kaɗai, akwai ƙasashe da dama da suke fuskantar irin waɗannan matsalolin. Wasu lokutan ma yana iya zamawa kamar national security concern. Shin kana ɗaukar nazari, kana ɗaukar lokaci ka samu wani rahoto da aka yi akan matsalar ruwan sha a duniya mai shafi 300, 350, 600 ka karanta ka ga meye ne matsalar? Ko kuma kawai hira kawai kake biyo a nan kake samun bayananka?